daidai abin da duk za ta cinye za ta cinye ba technology ta faɗi babu wani kimiyya ba ba sau'an aukar hankin dole su yi zugon su zura masu rasu Allah ya zo yan kwana yan kashe gobara sun gaji jiragen sama sun gaji na ƙasar sun gaji waye ya gaji haka Allah ya tsaro babu yadda suka iya sau'an aukar hankin to kaga mummuni shi mika wuyansa bisa ga zabi ya yadda da Allah ya wanda masa sai samu lada kafiri kuma ya mika wuya dan an fi karfin shi ba dan ya zaba ba dole ne gida ta yi mai in ko ta ki ta sha matsa saboda haka ya mika wuya dole babu yadda iya ko babu lada Ishara TV